zara ya tambaya akan me aka zo fatawa aka ce kan hadisin manzon Allah ne Imam Mali zai shiga gida ya wanka ya sa kaya masu kyau ya sa turare ya fito ya zauna zaman sallah zaman tahiyya sannan sai ce me ake so a tambaya dan gane da hadisin sayyidina rasulullahi idan aka tambaya sannan ya bada amsa saboda me ladabi ga manzon Allah me yasa saboda kaunar manzon Allah ta shiga zuciyarsa wata rana sai wani almajirin imam yake cewa ya imam muna ganin yadda kake girmama annabi kake girmama hadisan manzon Allah sai ya ce ai ba ku ga komai ba da kun ga malami na Muhammadu bin Munkadir da za ku san cewa ni ba komai nake yi ba Muhammadu bin Munkadir idan aka ambaci annabi a gaban sa faduwa yake suma sai an yi fifita an sa mishi ruwa sannan ya farfado sannan abin da ake so ya faɗa sai ya faɗa sai da shi manzon Allah ana son idan an ambace shi ka ji a zuciyarka ka ji a jikinka cewa an ambaci wani mai daraja wani mai girma wani mai mukami wanda ambatansa ya bambanta da ambatan kowa amma da zarar za a ambaci manzon Allah ka ji baka ji komai a jikinka ba to imaninka akwai matsala domin shi soyayyar manzon Allah shine gundarin imani inda za ka dinga kwana kana sallah kai farilla kai nafila duk shekara ka je kai aikin haji duk shekara azumi baka fashi kana bin Allah sau da kafa akan duk abin da yace ko ya hana amma ya zama a cikin zuciyarka kana jin kiyayyar manzon Allah ko kana jin kiyayyar wani abu da ya shafi manzon Allah to la duk abin da ka aikata zama haba'an mansura Allah ba ruwan shi da shi shi yasa cikin alqur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu sai ce ati'ullah sai ce wa ati'ur rasula yace ya kuma su imani ku bi Allah sai ce kuma ku bi manzon Allah da Allah tabaraka wa ta'ala yake son ya ƙara fito da abin fili sai a wata ayati cewa ati'ullah sai ce war rasula idan can an cewa ati'ullah an cewa ati'ur rasula kaga an maimaita ati'ullah daban ati'ur rasula daban to anan sai Allah sai abiullah war rasul sai sawa wa da'af kawai ku ba Allah sai ce da manzon Allah dan Allah kara fito maka da abin fili a wata ayar sai ki magana abiullah wa abiur rasul sai ce kawai man yadi'ir rasula fakada ba Allah kai duk wanda ya fi manzon Allah fa Allah ya bi a wata ayar karar sai Allah sai kai wa in tadi'uhu tahtadu in kun bi shi kawai kun shuri ashe abinda Allah yake so kawai ka bi manzon Allah inda ka manzon Allah magana ta kare magana ka ce kana bin Allah ba ta hanyar manzon Allah ba dama wannan shirme ne amma abin da kake so shine ka bi manzon Allah in ka bi manzon Allah magana ta kare ita ko biyayya idan har baka san wanda kake bi to biyayya ba ta da amfani me yasa manzon Allah sallama ya hana iyaye su wa yansu auren dole saboda idan ka ba yakka wanda ba ta so to ba za ta iya bin shi ba idan ta ki bin shi kuma za ta halaka amma idan tana son shi za ta ringa mishi biyayya in tana mishi biyayya kuma za ta samu tsira sai dai anan ba wai an ce kuma iyaye su bi ra'ayin ƴaƴansu mata 100% bane a'a idan ga wanda ƴa take so matsayinka na uba kaga ba shi da nagarta bai hau kan sikirin da manzon Allah ya auna shi ba to za ka iya cewa ba za ka ba ta shi ba ka ba ta wanda ka tabbatar ya hau mizanin da manzon Allah yake so a takaice dai mahallin shahid shi bi yana amfani ne idan kana bin wanda kake so amma idan kana bin wanda baka so wannan bin ba zai maka amfani ba shi yasa Abdullahi bin Ubay bin Salul idan muka duba za mu ga ya bi manzon Allah ya yi sallah tare da manzon Allah ya je yaƙi tare da manzon Allah ya ci abinci tare da manzon Allah ya yi tafiye-tafiye tare da manzon Allah amma saboda a cikin zuciyarsa akwai kiyaye manzon Allah duk wannan bin da ya manzon Allah bai mishi amfani ba kuma ba zai mishi amfani ba naka yan uwa soyayyar manzon Allah ita ce sirrin komai ita ce abin da ake nema ita ce abin da ake so ya ishe ka ishara wata kissa ta wani bawan Allah zamanin annabi Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam annabi Musa Allah tabaraka wataala ya umarce shi ka je guri kaza akwai wani bawa na ya mutu ka je a yi masa jana'iza a binne shi da kai annabi Musa ya tafi wannan unguwa yana ta tambaya waye ya rasu aka ce ai ba wani babban mutum da ya rasu wanda har zai za ka zo kai jana'izarsa
bayan da Musa ya gama cikiya bai samu ba ya tafi a hanya sai ga yara suna jan wani wata gawa ta wani mutum ya wuce bai tsaya ba don bai san me ya alaka su da wannan mutumin ba bayan ya koma sai Allah yake tambayar annabi Musa yaya abin da na saka sai ce to naje na bincika na tambaya ba a samu wani mutum wanda zan je inda na ije sa a wannan unguwa da Allah tabaraka ta'ala ka tura ni ba sai Allah sai baka ga wani mutum da yara suke jan shi ba za su kai shi bola yace na gani tace wannan mutum nake so ka je ka na ije sa annabi Musa ya je ya samu wayannan yara ya tara mutane aka dauko wannan mutum aka yi masa wanka aka yi masa likafani aka yi masa sutura aka yi masa sallah aka yi masa janaza ta girmamawa bayan an gama annabi Musa sai mutane suka kewaye suke tambaya wannan mutum wani irin abu yake da shi mu dai mun san mutum ne mai saban Allah mashayin giya ba shi da wani aikin alkhairi da muka sani amma me ya jawo haka zo kai mishi wannan irin karramawa annabi Musa bai ce komai ba domin shi Allah tabaraka wataala yana masa wahayi annabi ne saka sai abinda Allah tabaraka wataala ya nuna masa na wahayi amma duk da haka annabi Musa sai ya ce a kira ƴan uwansa a kira ƴan uwan mutumin da aka tambaye su wannan mutum akwai nabi da yake aikata wani alkhairi domin ni Allah ne sai in zo in mushi jana'iza suka ce gaskiya ba san wani alkhairi ko kwaya dai akan wannan mutumi ba ba shi da yake kullun sai ya sha giya ya bugu ya zo ya kwanta ya bacci in gari ya waye tafi neman kuɗin sa daga can ya shawo wata giyar ba a samu wani wanda ya faɗa alkhairi akan sa ba aka je aka ce to wace ce mafi kusa da shi aka ce matarsa aka kirawo ta ki gaya mana wannan bawan Allah wani aikin alkhairi yake yi ta ce gaskiya ita abinda ta san mijinta mashayin giya ne ba abinda ba ya aikatawa na sabo amma dai ta kiyaye wani abu da yake yi guda ɗaya shine kullum in ya sha giya ya bugu zo ya bacci ya farka giya ta sake shi yana ɗauko a taura in ya ɗauko a taura sai ya buɗe in ya buɗe sai ya zo daidai sunan da aka sawa sunan manzon Allah a cikin attaura idan ya zo daidai wannan sunan sai ya shafa wannan sunan sai ya sumbanta da bakinsa saboda ƙaunar sunan annabi Muhammadu to sai Allah ya yi wa annabi Musa wahayi ya ce ƙaunar da yake wa annabi Muhammadu gashi bai gan shi ba bai zo ba shi ya sa ne kuma na karrama shi na girmama shi na shafe duk wata sayi a sanar mai da shi dan aljanna da haka za mu duba sai mu ga shi wancan Abdullahi bin Ubay bin Salul ya bi manzon Allah ya yi yaƙi tare da manzon Allah ya yi sallah bayan manzon Allah ya ci abinci tare da manzon Allah kai har ma da ya rasu annabi ya nema mashi gafara amma duk wannan bai mashi amfani ba amma ga wannan mutumin da ba shi da ake sai sa Allah amma sai ne ga wannan manzon Allah duk wannan ya mashi amfani